abin da ya shafi hotonta ba, amma ni in na ra'ayi zan iya posting occasionally. So issue din dai da yau da gobe da jibi shine aka samu problem da akan waɗannan matsalolin da posting din da ta yi on TikTok. Ta je ta yi lalle a wajen lallan an dauke ta tana rawa an saka a TikTok. So ni kuma bana so, kamar yadda tintintintina ne wani na kai. To karshe dai na ce ta je gida, saboda duk abin da ka kasa juya matarka ko ka saka matarka ta yi, so idan dai tana da iyayen arziki ne, iyayen waɗanda suka san me suke yi ne, sai ka tura ta gida. In ka tura ta gida sai ka faɗa musu ga abin da ya faru, gashi ni na kasa, to ku kuma ku yi mu. So a maimakon da ta je gida abin ya sauki sai ya worst, saboda abin da zai zaunar da ni lafiya, ya zaunar da aure na lafiya, ko menene ko duniya nake samu ni, idan dai akwai matsala zai kawo mishkila a aure na ko a wani abu, zan haƙura da shi. So amma ban haƙura da Safiya ba, na tura ta gida, na faɗi conditions, na ce to aka kai ruwa rana, na ce to na yarda ta dawo, amma ina da solution guda uku wanda dole sai sun faru sannan za mu iya zama lafiya ko za mu iya ci gaba da zaman aure. Shine na ce wannan wayar ba na buƙatar ta, kada ta dawo gidana da waya, a siya mata wayan da za ta iya kiran yan uwanta, duk wanda take so ko ta kira ni, ko in yan uwanta suna son magana da ita su kira ta, amma ba na buƙatar wayar da za a saka data a ciki a je ana yin bincike on social media ko kuma ana yin abin da bai dace ba wajen matar aure. Na farko kenan. Na biyu na ce zan canza mata gida, saboda ƴaƴana ƴan uwana babu jituwa tuntuni. So solution shine canza mata inda za ta iya rayuwanta ita kadai. Na uku